A daidai lokacin da ya rage saura kwanaki kaɗan gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya bar kan karagar mulki, inda wani sabon ƙura ya sake tasowa cikin wani zantawa da gwamnan ya yi, inda ya ce masarautun da ya ƙirƙiro a jihar Kano Madika Ture, musamman inda wasu ke ganin da zaran ya sauka za su tafi tare da Sarki Aminu Ado Bayero, inda wasu kuma ke cewa lallai Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya ma fi dacewa da sarautar Kano. A cikin masarautun da gwamnan ya ƙirƙiro akwai masarautar Bichi, wanda yanzu Alhaji Nasiru Ado Bayero ke jagoranta, sai masarautar Rano, daga masarautar Rano sai masarautar Ƙaraye, bayan masarautar ta Ƙaraye sai masarautar Gaya. Jimilla masarautu huɗu kenan ya ƙaro, inda mutanen Kwankwasiyya ke fatan da zaran Abba Kabir Yusuf ya karɓi Kano, to lallai ya jefo kafarsa tare da na sarkin Kano na 14 ya dawo a matsayin sarki na 16, inda suke cewa sarki Sunusi Lamido Sunusi ya fi komai nagarta da wasu ababe, yanda wasu ke ganin kuma lallai idan har aka yi wannan abu to an karya ko an ruguza masarautar Kano ne baki ɗaya. Ubangiji Allah ya iyar mana.